da kai hudun nan baba da ɗan halinka ne ya jawo ma kai da kaga aikin jigawa daban da aikin kasashen nan saura da kai hudun nan baba da ɗan halinka ne ya jawo ma kai wasu gwamnatin tasu tun da ta kwanta har yanzu bata taso da kai hudun nan baba da ɗan halinka ne ya jawo ma ina bashiru gumel na ba ku aikin na'ima kuma dan usman sannu bashiru gumel kana shan fama kaiwa okay mai girma sardaunar ringin malam badaru mai komai Allah shi ne ya ce aikwanan sallah mai girma sardauna mai sama mai noma ga gwamnan jigawa badaru talamiz walin jagun sardaunar ringin ya ce komai zami miliyo dan Allah tafiyar baban zan mota aikin bai bar nan ba mai girma sardaunar ringin malam badaru mai komai Allah kashe shi ne ya ce aikwanan sallah ya ce kwanan sallah mai girma sardauna mai sama mai noma ga gwamnan jigawa badaru talamiz walin jagun sardaunar ringin ya ce komai zami miliyo dan gun Allah ban bar nan ba to bismillah ya Allahu kai ne mai ba mu ilahu kai madahu kai mana ahu Allah dan sallar juma'ar da muke sa sai mun kai tafiya ba daidai ba shekara ba kwana ba a hada daidai aikin gwamna ba banza ba ashe Allah ne gata Allah ba dan mu ba ka saba da runai mai girma sardaunar ringin sandauna malam badaru mai komai Allah malam mai kwanan shi sallah ne ya ce aikwanan sallah Allah ne gata ne mai girma sardauna mai sama mai noma ga gwamnan jigawa badaru talamiz walin jagun sardaunar ringin ya ce komai zami miliyo dan Allah shi maza su noma to Allah ne ya yi ma ba wani ba mai jawa kuna aka sha da yan fama sannu ka dai babana ka daula yin girma ya aka ja da al'ummar da aka yi wa kari nan ma ya aka dau kiran da muka yi na yanzu a koma noma ya aka dau zaman da aka yi na ba wa iyaye girma ya aka dau fitar da aka yi ta arraka al'umma ne ma to ya aka sha da duk kadarorin da an kai an wuce na ma tashi mu je walin girma wuce badarin da ya kai ma sardauna na ringin walin jagun san na shafa ma gaba ba a sherukon da aka yi wa al'umma sun yaba nan ma ya za a yi ina noma in tashi in barin zuwa nema ya za a yi a ce roƙo shi zan wasanar rukon girma ya za a yi a ce in ƙala uwa ta yi ta shan fama ya za a yi a ce in bar addini na akan nema ya za a yi a ce in yarda in sanya haram cikin nema ya za a yi a ce in cuta ƙasa ta da rashin girma ya za a yi a ce mun bar badarin da jiga a wace nema baba ashe da kan samun ka jahannan ta wuce fama ya aka da san fama to sanne kare da shan girma in sardaunan ga mai girma dare uku na ga ya kai ma ya haɗa kai da yan girma sardaunar rangin na baba bahara ashe kuna fama to tashi mu je din girma bar su ba sa iya mawa to ya za su yi da duk yadda rabbi ya so haka dai suka girma kake tare ruwan maliya ta Allah muje sardaunar ringin mai sanya ga an yi dan Allah walin jagun badaru alasa ka ga annabin Allah muje sardaunar ringin kuri na su ba ai sallah walin jagun badaru mai yawan hakuri da bin Allah muje sardaunar ringin ya bi ka a sannu kai sallah walin jagun badaru kyauta ya yi maka dan Allah muje sardaunar ringin malam ba fada Allah walin jagun badaru Allah muna roƙonka don wanda kai aikanka don yadda ya ɗauke ka don martaban manzanka Allah ka daidaita harkokin masu zama sun ɗau daidai ɗaukaka harkokin mu ka ji kan iyaye na mu
ƙarshen mu ka iya wa bandaru shi ma ya zamto cikin manyan mu ka iya wa shugaban nan na ƙasar Najeriya baban mu Allah muna roƙon ka amin a cikin shekara biyu a cikin shekara biyu ga jigawa ta gyara al'umma a cikin shekara biyu an mata ayyukan gaske san barka a cikin shekara biyu an gyara general hospital 10 a cikin shekara biyu an gina sababbi guda 3 a cikin shekara biyu an gina specialist guda 4 a cikin shekara biyu ka saura akwai guda 1 a cikin shekara biyu Bafar nan ma akwai guda 1 a cikin shekara biyu Birnin Kudu nan ma akwai guda 1 a cikin shekara biyu Adeja nan ma akwai guda 1 a cikin shekara biyu banga an kai ba hakuri ba banga an kai ba kawaici ba banga an kai ba a girma ba banga an kai ba a nema ba banga an kai shi tausayi ba banga an kai ba hakuri ba banga an kai ba a taro ba banga an kai ba a aiki ba banga an tsere masa komai ba Kayan amshi mu sha ta Kayan amshi Mu ta jiga wa kallon aiki Mu ta ganin mutanen kirki An ce an ginin filin bal Ka zaune da birnin dutse An ce an yi babbar gada A nan dai gwaran baganda Sannan an yi aikin kwalta Daga andar a hatsar ma Mai gatari gana radin gisa duk sai a bi su a duba Sannan an yi aikin kwaltar Harawa zuwa Batura Abu Nuba hadda Kadira Sannan an yi harbutu hanzuru Shagarawa tuban suwa Dole kwana a har kumsa An yi shi dutse tu sakwaya Sai ba mai na tujaruka An yi shi kalmatu shangel Sila zuwa bodinga Hadeja malam madori Kauga ma kafin hausar nan Har ma zuwa mai gatari Sule tankarkar noni Ka zaune zafin dutse bayan fa Ina yan gamashe Kai ina yan gamashe Sai a tashi a taga sai a tashi da murna sannan an yi titin na cikin gari sai mu ce hamdallah kai akalla kilomita 1000 hada da ɗaruruwa an yi hanya a ƙauyen kanikawa mu gode Allah an gina islamiyya 30 duk cikin ƙauyuka an gina masallatai 30 duk cikin ƙauyuka an ƙauye a gode Allah banga an kai ba hakuri ba banga an kai ba kawaici ba banga an kai ba a girma ba banga an kai ba a nema ba banga an kai shi tausayi ba banga an kai ba hakuri ba banga an kai ba a taro ba banga an kai ba a aiki ba banga an tsere masa komai ba kuna sun ka hangi doki sun ka ce dan gata doki dan suka za ta hangi dawisu sai ta ce sarki na ado ne dodi giwa ta hangi zaki sai ta ce can sarkin daji yan jigawa sun hangi baddaru sun ka ce mu je ka tafila kaga sarkin aiki mali ya dole a barki aiki ba raki hakimin iyayenmu ne sadauna a dole mun baka girma mu a kuma da zancen aje tun da na zero cewa da gwamnan girma gwamnan jigawar mu ne badar a yanzu ba inda ba ka kai ba ku ce da shi malami da malam da ilimi ne yake jan girma hakimin iyayenmu ne sadauna a dole mun baka girma mu ku ce da shi jarumi dan jajircewar tasa ta kai girma gwamnan jigawar mu ne badar a yanzu ba inda ba ka kai ba ku ce uban hakimai domin kwasarautukan nashi sun ja girma hakimin iyayenmu ne sadauna a dole mun baka girma mu ku ce da shi gwamna mai adalci da gwamnatin tasa ta san girma gwamnan jigawar mu ne badar a yanzu ba inda ba ka kai ba ana ta gwamna ana gwamnoni gwamnan jigawar mu ne ya fi girma hakimin iyayenmu ne sadauna a dole mun baka girma mu ana ta aiki ana mana aiki amma fa aikin mu ya bar nan gwamnan jigawar mu ne badar a yanzu ba inda ba ka kai ma muna ta noma ana noma nemo manomi ka nemo girma hakimin iyayenmu ne sadauna a dole mun baka girma mu mu je karatu mu koji rubutu mu rubuta wa yara su gwamnan jigawar mu ne badar a yanzu ba inda ba ka kai ma an ɗebi ɗalibai an kai ta na su koyi kama wa yara girma hakimin iyayenmu ne sadauna a dole mun baka girma mu ana ta babbawa mata jari domin su nema wa yara girma gwamnan jigawar mu ne badar a yanzu ba inda ba ka kai ma ana ta sassai wa na to mota domin su tuka
tuka su koyo ne hakimin iyayenmu ne Sardauna a dole mun baka girma mu kai ana ta sassai wa yan URT da bilu motocin su hakimin iyayenmu ne Sardauna a dole mun baka girma mu to Buhari yayi alkawar zai yi yin asibiti da yanzu ne gwamnan jigawar mu ne Badar a yanzu ba inda ba ka kai ba kusan da sannan ku so a jigawa a yanzu sun fara wannan tuna hakimin iyayenmu ne Sardauna a dole mun baka girma mu kafin ma Buharin ya tura kudaden kun ga gwamnan su har yayi nisa gwamnan jigawar mu ne Badar a yanzu ba inda ba ka kai ba mutum sama da 51,000 akan bai wa jari su hakimin iyayenmu ne Sardauna a dole mun baka girma mu ya rabba shanu hada akuyoyi idan manomin masu wata fama gwamnan jigawar mu ne Badar a yanzu ba inda ba ka kai ba yajin na makarantu daban-daban dan ɗalibai sai ne hakimin iyayenmu ne Sardauna a dole mun baka girma mu school of nursing da haijin duka an yi su domin girma gwamnan jigawar mu ne Badar a yanzu ba inda ba ka kai ma na yana fa'u wani yara aka yi hidimta ma al'umma aka yadda zaga duniya aka yajji ma motsa jam'iyya aka yabbi abbansa lafiya aka yabbi innansa lafiya Allah ya sa ayi lafiya mai ba manoma taki mai ba matasa aiki Badarin jigawar ce a balanke motar ɗebar kaya ubanci ɗan gwamnatin yan kirki mai ba manoma taki mai ba matasa aiki Badarin jigawar ce a balanke motar ɗebar kaya ya ɗau jigawar da yi mata aiki a lafiya gwamna mai aiki kai na kai na da neman Sardaunar dangin Sardaunar shi ya yara mai da layin biyan ɗan kanshi a lafiya gwamna mai aiki kai ga wata da neman Sardaunar dangin Sardaunar yara ma'aikata ma yana kan tsari a lafiya gwamna mai aiki biyan su 26 Sardaunar dangin Sardaunar a yara gina famfan tuka-tukan nan a lafiya gwamna mai aiki har da 400 Sardaunar dangin Sardaunar yara gina ban ɗakin makarantun firamare a lafiya gwamna mai aiki har da Sardaunar dangin Sardaunar yara gina bohol masu yi da sola a lafiya gwamna mai ya hakan aiki kawai ne dan sauki Sardaunar dangin Sardaunar yara daga mu je na ji labarin da aka yi na tayar da girma ko daga mu je na ji labarin da aka yi na tayar da girma a lokacin nan da mai yayi tsada an ka kayar da noma lokacin duk kasan Najeriya tana har gisima ai an ka tattara masana sun ka tsaya ciki har da mu ma mun ka bayar da shawarwarin tayar da tsari na girma shugaban kasa ya ce a dauko Badar shi na a baima mun presidential committee on fertilizer gashi tati ya koma a 5,000 dai ka duba sannan shi na chairman presidential dai committee on non-oil revenue source an kara mai shi dai ci a ana ta koma a manoma ai mu zo mu koma manoma ai ku je ku duba jigawa Badar ya tashi noma ya gyaran gidajen ruwa guda 110 a jigawa ya gina 40 masu amfani da gas a dukkan jigawa sannan da manya guda 4 muna batu kan jigawa mun zo ilimin jihar nan jigawa an gina ajujuwa da wanda aka yi gyara jigawa guda 3,200 har da 10 a jigawa kama mu ji jira mutuwa muna ta zancen jigawa kai jigawa tarin Allah jigawa tarin Allah azumi da tarin sallah azumi da tarin sallah addu'ar ku ce ta jawo Badar uban ga tayam yanzu ni da ka kara da kai kudin nan baba da ɗan halin ka ne ya jawo ma da sun ka duba sai suka ga kai ne ka zarce kowa da kai kudin nan baba da ɗan halin ka ne ya jawo ma su yan jigawar sun ajiye wani wanda shi agoga da kai kudin nan baba da ɗan halin ka ne ya jawo ma da ka shigo sai ka je su suna baban mu ne dan bayewa da kai kudin nan baba da ɗan halin ka ne ya jawo ma kai da kaga aikin jigawa daban da aikin kasashen nan saura da kai kudin nan baba da ɗan halin ka ne ya jawo ma kai wasu gwamnatin tasu tun da ta kwanta har yanzu bata taso da kai kudin nan baba da ɗan halin ka ne ya jawo ma ina bashiru gumel na ba ku aiki
cikin nema kuma dan Usman sannu Bashir gumal kana shan fama kaiwa sannu mai so a so badaru Allah muna so nai mu ma kai ne ka ce mi wakar to gashi mun dan kai mu ma ina Bashiru gashi yaki yana gaba amma Allah ya samu dace amin